A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci inda zan yi tsokaci akan wani bidiyo wanda mawaƙi David Adeleke wanda aka fi sani da Davido ya ɗora a shafinsa na sada zumunta kwanaki baya da suka wuce. Wannan bidiyo ya kunshi sabon wani mawaƙi wanda yake so ya gabatar da shi duniya su san shi, inda ya ɗauki wannan bidiyo da yake kunshe da izgilanci ga addinin Islama ya ɗora akan shafinsa na sada zumunta. Wannan bidiyo yana ɗauke da mutane sun sa fararen jallabiyoyi, sannan kuma sun shimfiɗa sallaya suna sallah. Shi kuma wannan sabon mawaƙi yana zaune a saman masallaci inda ya fara suburbuɗo ƙasa. Wa'annan masu sallah suka tsayar da sallah suka kama rawa. To a gaskiya wannan bidiyo ya yi matuƙar sosa zukatan al'ummar annabi duniya baki ɗaya. To abinda bayan wasu 'yan lokuta inda wannan bidiyo ya fara tafiya viral, mutane suka yi ca akan wannan bidiyo, ko in ce al'ummar annabi suka yi ca akan wannan bidiyo, wanda hakan ya jawo shi wannan mawaƙi Davido ya sauke bidiyon daga shafinsa. Amma duk da haka mutane da dama magoya bayansa musamman Kiristoci sun riga da sun yi downloading ɗin wannan ainihin bidiyo. To jan hankalin a nan shine ba sauke bidiyon ne zai rage raɗaɗin abin da shi Davido ya yi wa al'ummar annabi ba, sannan kuma ya yi wa ainihin addinin Islama ba. Shawara ce guda in bawa shi wannan mawaƙi, wato David Adeleke wanda aka fi sani da Davido, da ya je shafin nan nashi inda ya posta wannan ainihin bidiyo, da ya je ya bawa al'ummar annabi haƙuri akan wannan bidiyo da ya posta, kuma ya gaya 'yan uwansa Kiristoci wanda suka riga da sun yi downloading ɗin wannan bidiyo da su goge, sannan kuma ya nemi tuba ga Ubangiji Allah maɗaukakin sarki da ya yafe masa. Duk da dai nima dai fans ɗinsa ne, amma ganin wannan bidiyo ya sa na yi unfollowing ɗinsa a pejinsa ko ta ina, daga Facebook, Instagram, TikTok, ko ina na yi unfollowing ɗin shi wannan mawaƙi, domin duk wani wanda zai taɓa addinin Islama ba za mu kyale shi ba. Sannan kuma kai da kake kallon wannan bidiyo, da ka yi unfollowing ɗin shi wannan mawaƙi Davido. Idan ma ba kai ba, yanzu dama ce a tattare da kai da ka je kai unfollowing ɗinsa. Ina jan hankalin mutane ga baki ɗaya akan tallukansa wanda ake sawa akan tituna, manyan tituna da ƙananu. A lokacin da ya ga cewar an daina saka tallukansa akan hanya, zai gane cewar musulmai su ne gatansa a duniya baki. Idan muka duba za mu ga cewar a duk duniya babu inda za ka taɓa ganin musulmi ya yi izgilanci da addinin Kirista. Amma wannan abu yana ta faruwa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, muna samun irin wa'innan abubuwa. To ni a matsayina na wanda na gabatar da wannan shiri, nake cewa fatan hankalin manya-manyan malamai na duniya baki ɗaya, duk da dai na ga suna ta tsokaci akan wannan lamari. Ina kuma ƙara jan hankalinsu da su tsaya tsayin daka domin su ga ciki mai ƙarfi akan wannan abu, ya zama izina ga sauran mawaƙa na duniya baki ɗaya. A duka nan zan kawo ƙarshen wannan tsokaci nawa. Ina fatan zan bar ku lafiya da kuma cikin ƙoshin lafiya.